shugaban al'umma, wasila falila ga manzan Allah ba zan daina roƙa ba. Allah taimakon nan da ka ke mini, na gode ma Allah ka ƙara mini. Allah kai kaɗai ne abin bauta a gare ni, na fake da manzan Allah wanda ba ka yi kamar sa ba. Da babu sanin da zai san shi, aka babu ɓuyan da zai koye shi, babu wata siffa da za ta siffanta shi. Ban ga mai kusanci da Allah ba kamar manzon Allah ba. Mala'iku da ba su san ya kake ba, annabawa ba su san da ya kake ba, sahabbai ba su san da ya kake ba. Sanin mazan Allah ‘yan uwa sai dai Allah rabba. Tabi'ina ba su san da ya kake ba, tabi'ina ba su san da ya kake ba, waliyai ba su san da ya kake ba, malamai ma sun ce sanin sa sai dai Allah rabba. Kwari da tsirrai ba su san da ya kake ba, mutanen farko da na ƙarshe ba su san da ya kake ba, babu wata halitta da za ta san da ya yake ba. Kai ka san kowa kai kwanna ba a san ya kake